Ga duk mutumin da ya san Malam Ibrahim Kaduna ya san shi, wato mutum ne wanda yake yana da yawan maganganu akan al'amura sosai a kafafen sada zumunta. Kuma ya yi magana akan alfarma da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya nema akan yafiya. Kuma ya yi magana akan wato rasuwar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma yafiya a gare shi. Duka insha Allahu Rabbi za mu yi maganganu akan wannan al'amari wanda yake cike da tufka da warwara. Duk da cewa ba sabon abu bane a ga malamai suna irin wannan magana na tufka da warwara a daidai lokacin da suke maganganunsu a abubuwa ƙwaya ɗaya, fatawa ɗaya, wato magana ɗaya ce amma ka ga sun magana a nan can kuma sun warware ta. Wato rashin tsoron Allah da kuma mayar da hankali akan abin da aka nufa matsaya ɗaya ta gaskiya shi ke haifar da makamantan irin waɗannan abubuwan. Akwai abin da ya shafi kuskure, mutum zai zo ya ce da na ce kaza kuskure ne, amma a'a mutum ne zai zo ya yi fatawa ya ce kaza halal ne misali, gobe kuma sai ya zo ya ce haram ne. Bai ce a'a kuskure ne ba. In mutum ya ce a'a kuskure ne na baya to wannan da sauƙi. A'a mutum ne kawai zai zo ya ce maka a kai wannan abun haram ne. Ana nan zai ce maka a kai wannan abun halas ne. To sai ka rasa wanne za ka ɗauka. Wannan son zuciya kenan. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a wajen tafsiri ina zaton ranar 1 ga wata ko ranar 2 ne na manta dai, ya fito ya yi magana akan cewa yana neman alfarman al'umma da su yafe masa. Malamai da dama daga sassa daban-daban sun tofa albarkacin bakinsu da maganganu akan wannan magana da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya yi na neman alfarma. Balma na ji wani malami yana cewa mai haƙƙi a mayar masa da haƙƙinsa, sannan kuma a nemi afuwarsa shine yake nema, wato shine ya kasance nadama ko kuma neman tuba ga wanda aka zalunta. Amma ba zai yiwu kana riƙe da kuma haƙƙin kuma ka ce wai wato ainihin yafe maka ba. Wannan kuma maganarsa gaskiya ne. To haka zalika shi ma shugaban ƙasa wato Malam Ibrahim Kaduna ya yi magana wanda ya ce ya kamata wato shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da ya ce a yafe masa to ya dawo da sauran abubuwa da ya cire, misali irin su tallafi da sauransu da wasu abubuwa da ma'ana dai ya sauke nauyin da yake kansa da alƙawuran da ya yi, sannan sai ya nemi yafiyan 'yan Najeriya shine za su yafe masa. Ya ce amma in ba haka ba shi ba zai yafe masa. Ya ce shi dai ba zai yafe ba. Su ne fa suka yi magana akan yafiya ga shugaba da yafiya ga al'umma da yafiya ba irin falala da hadisai da ba a kira ba akan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a lokacin da ya rasu akan a yafe masa. Balma wasu kafin ya rasu sun yi ta kira akan a yafe masa lokacin da ya nemi alfarma. Duka wannan an nemi alfarma ne akan a yafe abin da aka aikata na zunubi. Ma'ana mas'ala ɗaya ce. To amma menene dalilin da a can aka ce an yafe a nan ba a yafe ba? Abubuwa ne guda biyu zai zo da cike da zarge-zarge. Zargi na farko shine wanda zai iya cewa a'a to dalilin da ya sa shi ne ƙila suna da alaƙa da wancan gwamnatin, wannan kuma gwamnatin ƙila an ɗan jazari. Wannan shine magana ta gaskiya. Duk da cewa wasu suna kallon wannan gwamnatin ta sake malaman addini kuɗi sun ɗan yi kashe mu raba a farkon mulkin, amma kuma an zo tsakiyar mulkin yanzu ana ci babu su. Kuma wannan tsari ne na wanda ya san right ɗinsa da a matsayinsa na wanda yake sa hannun jari ya harka. Yanzu lokacin zaɓe ya zo za kuma a iya in zaɓe ya zo gab da gab a fara kiransu kuma a fara danna musu manya-manyan kuɗaɗe. Nan za su ruɗe kuma su fito su kama wani baɗanci da sauransu. Cikin biyu za su ɗauki matsaya ɗaya. Walau su yi shiru su yi muku kaman kunnen ƙoshi ba su san ma me yake faruwa ba a ƙasan na game da zaɓe, ko kuma walau su fito su goyi baya. Cikin biyu dole sai sun yi ɗaya. To na fi zargin za su yi na farko. Shi ne za su yi shiru su yi kaman ba ma su san ana yi ba. Ai ta burin kiɗewa talakawa su yi ta cewa sai wane sai wane, sai dole wane ya sauka, sai an yi canji sai an yi canji. Su ba su ce a yi canjin ba, su ba su ce kar a yi canjin ba. Haka za su kasance har sai an gama zaɓe. Na fi zargin za su yi wannan saboda me? Saboda can asirinsu ya tonu. Amma wato shi kuma wannan gwamnatin yana da wannan tsarin. Shi ne wato tsarin lokacin da ake da buƙatar ka yi amfani da kai. Kaman ministoci ne, ka kalli ministocin da ya nannaɗa baki ɗaya. Za ka ga wayanda ya nannaɗa kusan gaba ɗaya wanda ya gama buƙata da su ya cire su ma ya ƙara gaba ya kama harkarsa. Ka ga wannan sanin right ne. Wato na biya ka gama harka, mun gama harka don haka bari in cire ka in sawo wani wanda nake so kuma. Wannan shi ne kusan abin da ya faru. A farko an fara sa musulmai da sauransu, an nannaɗa wasu, an ba da abubuwa da sauransu. Ana gamawa an je tsakiya kuma aka cire aka sawo waɗanda suke musulmai, wato Kiristan. Wanda mafi rinjaye na muƙamin ke riƙe da ƙasar nan kusan duk su ke riƙe da shi.
Wannan shine to. A gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kuma ta ɗan bada ƙofofi wanda kamar yadda duk mutumin da ya san wato gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ma a nan ma an ɗan yi kashe mu raba. Shine wasu an ba su wato filaye da sauransu kamar yadda aka ce wato Jingir ya fito ya bayyana cewa Buhari ya ba shi wato fili kusan an ce filin wajen biliyan 5 1 biliyan ya ba shi. Miliyan 1000 fa fili na wajen miliyan 1000 haka aka bada. Ka duba son zuciya malam da dukiyar ƙasa aka miƙa musu. Shi yasa ka ji bakin su shiru lokacin da aka zo kuma za a yi takarar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce Buhari ne ya kira ni. Mai gida ya ce mun ga wanda za mu yi kuma na amsa. Ka gani wannan yana gwada maka me yana gwada maka yadda suke kashe mu raba da dukiyar. Shi yasa maganar da nake yawan faɗi. Kai fa matsayin ka na talaka in ka tsaya kana bin malam wane ya ce a zaɓi wane malam wane ya ce a zaɓi wane to ka shiga uku. Saboda idan ka bi hanyar jihar Zamfara ko ka bi hanyar Kaduna ko ka bi hanyar Abuja ɗan bindiga ya tasa ka yi daji da kai malam yana can yana cin abinci ko yana shan tima a wannan lokacin yana shan AC. Idan kuma hanya ta lalace an je an yi ƙulun kubura da kai ba fata ake ba Allah ya kiyaye Allah tsare. Malam yana can yana hawa jirgi ne in zai zo Abuja ya hawo jirgi a kawo shi. Bai da matsalar hanya bai da matsalar wato titi. Idan ka je asibiti ba magani ba isasshen likitoci kai ke da wannan matsalar shi kan yana can zai tafi babban asibiti in ya ga dama ya bar ƙasan ma ya tafi a je a duba lafiyarsa. Kai ke da wannan matsalar. Don haka abin da nake so mutane su gane shine su mai da hankali zuwa ga asalolin abubuwan da shine ya dame su. Shine asalolin abubuwan da suke nema zuwa gare shi. Shine wanda ya fi dama a duba a zaɓa. In ko ka biye wa abin da za a ɗan baka ko ka biye wa shak dan matsaloli ne masu yawa suke faruwa. Akwai wanda jira suke shak ya ce ga abin da za a zaɓa saboda ni muridinsa ne ko ni mabiyinsa ne ko ni mai bin sauraron karatunsa ne in ɗauka. Akwai wanda kuma a'a ɗan abin da bai taka kara ya karya ba za a ba su naira 50,000, 100, 200 a yaudare su suna tallan social media sai wane a gama dai a wuce. Lokacin zaɓe na wucewa da kai da 'yan uwanka ɗan abin da ake baka komai ba zai maka ba don in aka fara tambari da kai da iccen da Bola Ahmed Tinubu zai rinƙa raɗa maka a kai kaɗai ya ishe ka. Wannan shine magana ta gaskiya. Allah Ubangiji ya sa mu dace.